Assalamu alaikum jama'a. Ni ne dai kamar yadda kuka sani Alhaji MD wanda yake matuƙar sanar da ku waƙoƙin sha'irin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wato Legend Ali. To muna matuƙar yi muku albishir akan in Allah ya so yadda a ranar Lahadi ƙarfe 2 na rana zai saki sabuwar waƙarsa wacce ta kasance mai suna Zararun Barhama. Muna matuƙar gayyatar ku a majalisin da za a yi ranar Lahadi ƙarfe 2. Muna fatan kowa da kowa masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muna gayyatar kowa da kowa da akan ya zo wannan majalisin wanda babban malamin nan sha'irin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mai suna mai shugaban shirya wanda shine yake shiryawa na barka da sallah. Jama'a ku zo mu shaƙata mu wala a yaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A fannin Annabi ba wasa ba ɗaga ƙafa, kowa da kowa muna gayyatar babba da yaro, tsoho da tsohuwa akan Annabi ba wasa ba wasa.